da ce ainihin hukumar gudanarwa ta ainihin industry misali magabata su ɗauki wani matakin dakile ire-iren waɗannan munanan labarai da ake kirkira akan jaruman to ka san magana ce ta social media, duk yadda kai da mutum wani zai je ya rubuta wani abu ba tare da ya shawara da kai ba. A hakan nake gani cewa kana ga hukumomin tsaro ba za su iya wani abu. To hukumar tsaro idan dai za ta iya wani abin ya kamata wani abu ba ma akan ni Rabi'u Rikadawa ba. Ai akwai abubuwa da dawa iri daban-daban da suke faruwa a ƙasar nan. Ake rika hassala mutane a rika tada zaune tsaye duk ta social media. Idan kana bin Facebook din nan ba inda aka fi barna kamar Facebook. In kana bin Facebook din nan za ka ga labari na ƙarya ko kuma mutum kirkirin labarin wani abin da ba shi ko kuma irin a mayar da allura garma. Dan dai a tada hankalin al'umma ko a tada hankalin ƙasa baki da ai duk gasu nan duk mai bin Facebook ya san da waɗannan abubuwa. So kaga kenan ba ma ni Rabi'u Rikadawa ba ita ƙasar da yadda so Rabi'u Rikadawa ya zauna ko Kaniwu ta zauna lafiya ai ƙasar ai jami'ai za su fi so ƙasar ta zauna lafiya fiye da Kaniwu ta zauna lafiya. Tun daga ana musu ba su yi kansu komai ba balanta ne kuma Rabi'u dan ayyo Kaniwu shikenan kuma kana jin za su yi amma za su yi din. To abin bakin ciki yanzu da gajiya wani kira ni shi kuma daga Bauchi yake ce min shi kuma yau abin da ya ga an ƙara yi an je an samu hoton wani kabari da wata kwankwatsatsiyar mota da aka yi accident da kuma hoton wannan hoton na an ƙara haɗa ɗazu-ɗazun nan kuma na ga wani al'amarin yana so ya ɗauko salon kenan ma wasu ma na ƙoƙarin cin abinci da labari ɗazu-ɗazun nan kuma na ga wani shi kuma ya ɗauko wannan dai hoton daga sama ya rubuta RIP rest in peace nan kuma an sa Rabi'u Rikadawa dan kare da duk a social media aka samu waɗannan hoton ka gane to yanzu a ƙarshe ban san irin kalaman da za ka yi amfani da su wajen kwantar ma masoyanka da hankali game da wannan labari na ƙanzan kurege da aka kira a kanka ba. To hakika masoya ni haƙuri nake ba su saboda abu ne na tashin hankali. Wallahi wanda ya wannan abin idan ya san irin yadda zai tadawa da mutane hankali, in ya san irin alhakin da ya ɗauka, lillahi azimu da yanzu fitowa iya dinga neman gafara. Saboda da wannan abin ya faru zaka ji mutum ya bugo waya wani yana kuka. Mutum ya bugo waya yana kuka cewar ga abin da aka gaya masa, wani kuma ka ji ya ce to don Allah don annabi yanzu na fita daga gida amma in na koma gida ina so zan ƙara kiranka don Allah, ina so ka kwantar da ni na baro iyalina da yara na suna kuka, ina zanzibar ku koma gida in kira ka ku gaisa dan su ji muryar ka siyata don Allah ku tashi hankali da wuce wannan. Mutum shi magidanci ka bar shi ka saka ga iyalinsa matarsa da yansa suna kuka, kaga na bige nabi baya ga to masoyi kadai da fim ne ya hada ku kallon ka kawai ke yayi kuka, ina ga dan uwanka na jikinka. Wannan abin tashin hankali saboda sai dai su ta hakuri, ba wani abu ne ya jawo masoya, kauna ta ce ta jawo musu. Ni ma kuma yadda suka shiga cikin wannan hali a cikin sa nake yanzu zancen nan da muke da kai waya ta inda muka tashi na ga sai in samu miss call ya kai 100 daga dan wannan zama da muka yi. Masu kallo da kuma sauraron mu duka anan zamu dakata tare da mariganyi Rabi'u Rikadawa wanda yake musanta labaran kanzan kuregen da aka rika yadawa akan su cewa ya riga mu gidan gaskiya. Rabi'u Rikadawa bai mutu ba, yana nan da ransa ga kuma shaida kun gani tare da mu ko kuma kun ji da bakin ku cewa labarin baya da tushe balle makama. Saura da me a kiyaye. Aliyu Abdullahi Gora tuke cewa mu kasance lafiya. Sani Abdullahi Gasa, labarun nishadi.